Barka da zuwa Taɓarya TV. Domin samun sababbin shirye-shirye ku danna subscribe kuma danna alaman karara. Mun gode mai Taɓarya TV. Tururuwa in tana jido saboda kauna take haka, abinda ruhi yake bara masoyina mallaka maka. Kulawa ya nake ta yi akan kinan kwana da haka, ki shirya kauna da yaudara kina nufin muskuna mini. Farin ciki bai zama goba masoyi da wurai magana, fashin kana sani damuwa in ka ki ko sai dangana. Akan ka ne na ci tafiya tun daga daura ta kasina, ka bani fiskar ka in duba ina sahi ko ana biya. Na yarda so bai zama goba amma yana sa wahala, akan kina faɗa rigima hada ta kai ci kala-kala. Ina gudun tsandama cikin duhun da ke bin fitila, na shirya bacci da addu'a saboda in tashi lafiya. Na tabbata na ya kuskure masoyi ya fi mini haba, ka mini dubi na afuwa kada kauna ta sanin gobe. Abinda zai girgiza ruhi ta yaya zai tausayin gaba, kai ne jirgin gidan nuhu na teku mai haura maliya. Kullum hawa ya nake ta yi akan kinan kwana da haka, ki shirya kauna da yaudara kina nufin muskuna mini. Tururuwa in tana jido saboda kauna take haka, abinda ruhi yake bara masoyina mallaka maka. Amina kin kwana da sanin arai ina son ki da yawa, mai da shi kwana kiɗa ta yaya zai tauna saukowa. A kasuwa can ake kashi ake tayawa nawa, amma ke guga nake zai kina shirin sun kai igiya. Da Allah ne ka yi marmashi ka daina zance marar maɗi, kai nawa ne kwana ce da ai uwa ya wuce sidi. Bikin mona nan yana zuwa ka shirya ta korawar kiti, da ni da kai babu yaudara kaunar mu ta tashi ta tsaya. Amina ko da ina fushi kina zame mun farin ciki, mun yi aure da ni da ke ta yaya zan muskuna miki. Haka nake so kana faɗi farin kala mai daki-daki, ka san fa babban shiri nake na gobe in baka jarmiya. Barka da zuwa Taɓarya TV. Domin samun sababbin shirye-shirye ku danna subscribe.